Mama na. Na mai. To shi mama na. Wani zafi ya mutu. Lai ni dai ban iya zuwa kitsin nan yanzu. Kuma dama ina so in tambaye ki wai ya magana da mun kai ta batun kayan nan. Na ji kake damu ai ba sai ki ƙara tunani ba. Mama na. Sai ke. Haka nake mama na. To da mamuni na Allah ya bar miki. Raya ne. Wai mami na sani. Sadiq. Ajin da zai hita. Ka kira shi da wayar. Na kira wayar sa da shi. To kila ko yana wani karatu yana karatu. Ana ce maka kada ma ai zamu magana da kai insha Allah. Dama ai ka sa abin da ke bukata ya zama mata da ka abin da ya kamata. To na gode ba musala. Sami mu. Allah ta tafi. Amana. Na'am. Kina da kina shigo nan ko. Yusuf. Wai ni a masalaka. Da shi son tambaye. Tunaji. Yanzu muna yin magana. Na so yin magana. Da dare ya ina son zuwa. Ni ƙarfe nan. Ba ka da lokacin magana da ni yanzu kenan ko? Ba lokaci da dare ya yi. To shi kenan. Dan ku Allah kai mu sai da sassa. Haja. Na'am. Zan shiga ciki. Moi. Na'am. Wai da Allah ya sa yake wa dadi haka. Ke kama baki ka kiran miji. Assalamu alaikum. Ni mami. Da ina kake? Wallahi mami da wajen kallon ballaki. Ni bro. Allah zai sa an canyi. Kai warka addu'a sai dai ki ta gaba. Dan yau mun yi fata-fata da su. Ga yare ki. Allah dai kake. Kai ai ba ai da wannan kawai yanzu. Ina haɗi miki. To ya kana cikin yana jiran ka. Lafiya dai mu. Ina son tsakanin ku. Ina da cikin bari. Ya ga nan ba yana jiran ka yanka shi. Okay, har ina zan dawo. Shi kenan. Yusuf. Yanzu muna yin magana ko? Yusuf na fahimci halayenka. Sannan na ga alamun gaba ɗaya ba jituwa za mu yi da kai ba. Yusuf, na samar da makaranta mai tsada gare ka domin ka samu ilimi. Na kai ka ƙasashe daban-daban na waje domin ka koyi halaye na ɗabi'u da ɗan adam. Ka kasa. Kasuwancin ganawa da kamfanin na. Yusuf ya kamata a ce yau kai a riƙe shi. Harka irin wannan taku harka ce ta jama'a kuma ni gaskiya bana son damuwa. Bana son damuwa wannan harka ce ta jama'a kuma ni duk harka da damuwa bana son ta gaskiya. To naji ba wai na zo mai gadama da kai bane. Ni abin mamaki ma na da kai ban taba ganin kana hulɗa da wani tana ai kana kauna te ko kana so ne ba. Shin kai baka son jama'a ne gaba ɗaya? Gaskiya dadi wannan baya cikin tsari na gaskiya. To naji yanzu abin da ke so da kai yanzu ne. Shin yaushe za ka zo ka anshe harkar kasuwancin ga tau da sauran kamfanin na domin ka ci gaba da gudanar da su don ka gani tsuwa ya fara tafiya da ni. Ya kamata a ce ka to ka amshi ragaman wanga abubuwan nawa a matsayin kai babban ɗana. Dadi bayan wannan ban yi da sadin inda na tunani zan. Me kace Yusuf? Yusuf, me kake son ka zama? Allah shi ya fi Yusuf. Allah ya sa ka gane abin da nake nufi. Allah ya sa ka gane abin da nake nufi. Yawwa. Dama na san ga ta na gizo ba ta cikin koki. Da jibawa ban gane ka ba na san kana nan kana shakatawa. Wai kai halanka hita da cikin hankalinka. Wanda irin mutum hake yanzu daidai na ka faɗa mata da irin wa'annan maganganu ya kamata ka san abin da haka yana saboda wagga rayuwa banzan rayuwa ta haka.
kai baka san mutuncin kowa baka san girman kowa ba. In baka san girman mutane ba shi mahaifi an faɗa mahala abin wasa na. Kai Sadiq, ni za ka ga mu irin wannan magana. Wallahi kai sa'a da kai ne. Kowa ya zo ga mu maganar nan. Wallahi da sai na ci mutunci. Za ka zo ka ci ina shakata ka zo ka takura mana rayuwa ta inda ba kai bane. Wallahi kowa ya ce na ci mutunci. Ko ni za ka yi sai dai kai. Amma ita gaskiya sai an faɗa ma gaskiya ta. Kuma uwaye na kuma ko baka ɗauke ta ba yanzu gaba za ka ɗauke. Ka fice ka bani guri zan ta yi amma ko gobe ka sake abin da bai kamata ba sai na dawo na faɗa ma dan babu da za ka yi da ni. Allah mutum an zaba yawa kawai. Haba kan wata me ne kike kullum iyo maza. Allah ko? Yanzu ne bari in duba gani. Ina san har akwai gashi ba. Bara duba. Wai da gaske kuwa? Kai kan wata kin san mene ne? Zauna ki kina ji na? Dole ki faɗa min abin da yake so ke da saboda wannan abin da gaskiya zan yi da abin da yake so ke da komai kike da insha Allah in dai wani da Turanci kuma? A'a, sai shi ba. Turanci ne Allah. Shi kenan ai dole na ga miki saboda kin yi gaskiya. Kisan bi ne kina ji na? Akwai wata yarinya ne sunan Aisha. Da shege su gaskiya. Ta yi makarantar ta ci jarabawa. Shi ne sai ka kawo yayanta. Ce yayin da jarabawa gaskiya ta yi ba ce komai da komai. To shi ne shi kuma yace gaskiya ba zai kuma ci ba har sai ta je wurin kaka. Ta ta share da wanke sa'an nan kuma ta yi gobe ta goge gida gaba daya sannan sai ta dawo sannan yayin nata ya kura mata kuma yawan turanci sai da ke yi zaki fara ko ba ki ba a gaskiya fa sai kin je ki gaskiya ba na so ba ki son ki rinka kai wuce ki kenan ko a gaskiya fa sai kin je ki ya kuri da habba ya kawo ta Sai maru tun ɗazu kana kai kana kawa ka zauna ma in san mika faruwa ka baka zauna ba. Shin mika faruwa bai? Alhaji to gaskiya yaron gidana yana ba da matsala. Matsala haka ce. Yaron da adda basira ga hankali ga kokari sannan ga natsuwa ya aka haka ta faru. Alhaji haka ne na yaba hankali ne kuma ina tabbaci yaron da amma an kire shi na ce ya zo ya fi kasuwanci na da dukkanin harkokina na ofis yaron nan ya ce a'a ban san abin da yake riba a rayuwa ce. Alhaji Maruf,
wato idan sun kai irin wanga lokaci tunanin suna canzawa, yaro na tasowa da natsuwa da kirki da hankali, amma in ya kai irin waɗanda shekaru sai ka tunani ya canza. Me zai hana mu wata hanya wadda za mu canza mai wannan lamarin? Mu canza shi lokaci. Wace hanya kenan? Al-Ma'ruf, ina ganin me zai hana kai yaro na aure ko abubuwan canza kwarai. Alhaji, mu kanmu da abuwaye ne ba mu fahimce shi. To ina za mu samu yare da za ta fahimce shi? Al-Ma'ruf, a gwada mu gani yana ruwa a daji. Kana ganin haka sai Alhaji? Sai a gwada mu gani yana ruwa a daji Alhaji. To shikenan, ba mu tsara na bi shawararka. Allah ya samu dace. Amma abin yana taɓa da zuciya. A yi ƙoƙari a yi hakan. Ba ko